ana maka action. A jamun kuma. Bai gana bike ba ne? Abaya. Kai, Mami. Mami kin yi block. Dama haka nake son a mare shi da gaske. Yawa ke zaki yawa wurin ka yayin da kai, yaron da kai, ku. Yar kwalisa, kina burge ni duk na ga da gargaje su kike. Ana ma na ga maka yana rama maka ba ɗaɗɗaya bayan ɗaya. Allah. Layi. Yawa ya ma ɗayan ka ce mun. Tallabin da ne ban kuma amai. Tallabin da ko? Da mai mashin ne. Ga sha abin da biya. Da wajen tallabin da ko? akwai biskit. Kin ji ko? Mami, Wai waye ma ɗayan akwai biskit. An talabin da. Wai waye ma ɗayan nan. Gaskiya kina muje ni sorry. Gaskiya yar kwalisa can burge ni sosai. Duk na ga cin da gargaje su ɗaya bayan ɗaya. Yaya, Ai na ma na ga maka. za ka tsaya ne? Yawa. Ka tsaye da mu fa. Za ka. Kai yar kwalisa. Wallahi can burge ni. Da gargaje su kike ɗaya bayan ɗaya. Ana ma na ce maka yana rama maka ɗaɗɗaya bayan ɗaya. Allah. Lai sai waye ma ɗayan ka ce mun. Ye. Ye. Kuma mana da mutu yana shiga. Ba wasa muke yi ba. Kai kuma wasa a shaƙe wayan mutum za a kai hilayira ka ce wasa. Haba ya ji. Wannan mamaki ne kiran shi wuce da na kai jama'a. An ba wasa nake ba. Haba ya li. Ba wasa muke ba. Haba ya li. Kai ka sani fa addinin musulunci. Allah ya faɗa mana mu ji tausayin mata. Ko ba haka ba. Mu ji tausayi saboda suna da rauni. Bare kai yanda kake mai imani. Bare kai yanda kace ga ka mai imani. Na san ba za ka aikata haka ba. Ya kamata mu dinga nazari. Kuma haka ne fa. Shi ne. Haka ne fa. Shi ne na gani. Haka ne fa. Fa damuwa. Da ta ka zauna. Kai ka daina irin wannan. Ka san ba kyau ka zalunci na ƙasa da kai.